mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun labarai da ɗumi su. Ba Najeriya ba ce kaɗai akan matsalar maganar Twitter. An kama wasu 'yan kidnapping su 3 a jihar Zamfara bayan da suka yi garkuwa da 'yar gidan babban ɗan kasuwan nan wato Alhaji Aminu Zamfara. Jami'an tsaro sun yi nasarar cafke ɓarayin shanu bayan suka kwanton ɓauna sharaf suka carke su. Assalamu alaikum mai sauraro, ka gyara zama kuma ka karkaɗe kunnuwanka domin jin wannan labarai. Na farko dai idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka dangwala mana subscribe don haɗi da ƙararrawa. Sannan kuma kai mana like a wannan bidiyo. Manya-manyan ƙasashe ne guda 3 a nahiyar Afirka waɗanda suka haɗe kansu don magance don tsaye da magana guda ɗaya akan matsalar maganar Twitter da kuma ganin an kawar da ta'addancin Boko Haram, wanda ƙungiyar da ta addabi nahiyar Afirka wa Obama wannan ƙasashe guda 3. Tattaunawar da suka yi a cikin nutsuwa ya matuƙar jawo hankali da kuma kwantar da hankalin. Maganar Twitter dai ana tunanin za a sa wa kamfanin Twitter haraji domin ya ci gaba da kasuwancinsa a wannan ƙasashe. Sannan kuma akwai wata munaƙisa dalilin da ya sa wannan abu ta faru a kan Twitter. Na farko dai tun da an so a gina hedkwatan Twitter ne a Najeriya. To don wannan munaƙisa ya sa aka yi ta a Ghana. To amma dai za a tsaye da wannan matsaya ne guda, kuma wa'innan shugabanni sun tsaye da magana akan wannan abu na maganar sanya haraji a kamfanin Twitter. Haɗi da shirya sabon shirinsu akan wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda. Lallai suna so su ga bayan wannan ƙungiya domin ta addabi waɗannan ƙasashe, kuma suna so su nuna wannan ƙungiya ita ba komai ba ce, kuma ba ta fi ƙarfin hukuma ba. Don ganin yadda shugaban wannan ƙungiya ta Boko Haram yake iƙirarin shi fa babu yadda aka iya da shi, to ba haka ba ne. Lallai za a magance shi kuma za a yi maganinsa. To sai mu ce Allah kyauta, Allah idda nufi. Dubin waɗannan 'yan kidnapping ɗin ya cika ne bayan da suka yi garkuwa da 'yar gidan shahararren ɗan kasuwan nan, kuma suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 15. Suka ƙi ragi ko da ta ƙwayar zarra. Haka dai aka ta lallaɓa su har 'yan sanda suka yi kwanton ɓauna taram suka carke su, amma wasu suka tsere aka samu nasarar kama guda 3. Wannan ya kuma ta dawo gidan lafiya ƙalau, babu abin da ya same ta. Ɓarayin shanu sun shiga hannu ne bayan da jami'an tsaro suka yi kwanton ɓauna a wannan daji. Bayan da jami'an tsaron suka zagaye su suka tafke su aka miƙa su hannun hukuma. Mai sauraro kar da ka sha'afa kana tare da wannan tasha ne mai albarka, shahararriyar tasha domin nishaɗin masoya. Ka dangwala mana subscribe idan kai baƙo ne a wannan tasha, haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka mana like a wannan bidiyo. Mun gode.